wai da Allah tambaye ka ne yanzu me wai aka kaman da kullun ka cikin gudu kuma ka danne wallahi to ya sani za mu cajin kai ne wallahi kawai bai yana fitowa kana ji yaya yana fitowa fu ya warci wayar zamu yi wani comedy kawai je ya bude yana budewa sai ya fito fu yana shiga muka ce yaya babu mukuli wai inna lillahi wa inna ilaihi me ya faru wai wallahi na manta shi a cikin budin to gaskiya ni ina kira ga jarumawa da kuma wanda suke hada abu aiki guda biyu jarumi ya zama to shine producer wannan wayo ne yawa wani ka samu wani producer misali yanzu a ce ka ba mai shadda producer din nan to ai ga ko producer yanzu ka ba mai shadda ka dauko kudin gaba ɗaya yanzu in ka ba mai shadda wannan producer din zai bayan duk mun san komai mun san yadda ake yi bayan ba wanda zan ba producer ai sai dai ko producer ka ga shi yanzu misali ka je ka hada aiki bi ka da kullum to ba ga shi an bude ba ko na ba shi ai zan yi ko na ba wani ai ko ka ba da